Jama'a masu bibiyar mu a wannan channel tamu ta MBK. Wannan channel wacce ta saba kawo muku abubuwa da suka shafi technology na waya ko kwamfuta da sauran abubuwa da suka shige mana duhu. Yau ma mun zo muku da wani sabon abu wanda zai magana akan yadda za ka yi searching, ma'ana ka yi bincike akan dukkan wani abu wanda baka san shi ba ta hanyar yin amfani da kyamarar wayarka. Yauwa, da farko ya zamanto datar wayarka a buɗe take, sannan kana da data, sannan kuma ya zamanto wayarka ta zamani ce irin waɗannan masu kyamara Android mai kyamara. Kowace irin Android ce indai tana da kyamara, za ka shiga da farko za ka shiga kyamararka. Idan ka shiga kyamara, kun ga nan gurin, kun ga dai nan an yi shi daman saboda taɓawa a ɗau hoto, sannan nan wajen shine don selfie. To wannan gurin da kuke gani mai kalolin nan, inda aka sa hoton blue da sauran abubuwa, to da shi za a yi amfani wajen wannan abu. Yauwa, kana danna shi, kun ga mun danna, kana danna shi, kana danna zai kawo ka gurin da za ka yi bincike. Shi ake kira da suna Google Lens. Da shi za ka yi amfani wajen ka binciko dukkanin wani hoto na wani abu wanda baka sani ba. Sannan nan gurin ka tabbatar wannan farin yana gurin search ɗin nan inda aka rubuta search. Yauwa, bai zamanto wajen home ko wannan ba. Ko yana wani gurin sai ka janyo shi ya dawo wajen search. Amma daman asali ma kana shiga a gurin yake, baya canja. To yanzu kun ga kyamarar mu gata nan tana motsi. Sai mu je ni mi pointing, ma'ana mu nuna abin da muke so kyamara ta lalumo mana menene wanda bamu san shi ba. Sai ka je ka ɗau hotonsa. Misali, ga wata 'yar fulawa nan mai kama da ƙaya haka. Ban san mece ce ba misali, kawai sai in zo in danna nan, sai in ɗauki hotonta sosai, sai ta hasku sosai, sai in danna. To kun gani Google ya ce looking for result. Kana danna kyamarar nan zai ce ma looking for result, ma'ana zai lalumo maka result waɗanda suke makamanciya da kuma waɗanda suke ma'ana iri ɗaya da wannan. Kun gani? Gashi nan ya lalumo yace visual matches, abubuwan da suke wanda za ka gani waɗanda sun yi kama da wannan hoton da ka ɗauka. Kun ga wani hoto nan, kun ga wannan shine sak gashi nan, kamanninsu iri ɗaya. To in kana so ka san menene wannan abun, za ka iya danna ka shiga cikin hoton, zai yi maka bayani akan wannan hoton. Sunansa ne, menene, duk gasu nan hotuna ne waɗanda suke makamantai, kamanninsu iri ɗaya da shi. Yauwa gashi nan, kun gani? Sai kai ƙasa, duk nan gasu nan hotuna ne waɗanda suka shafe shi. In kai ƙasa, kana scrolling duk za ka gani gashi nan hotuna ne waɗanda suke kamanninsu iri ɗaya da wannan hoton. Kun gani? Yanzu misali bari mu zo ni cikin wannan na farkon. Ka shiga sai ka je kai searching, ka samu ƙarin bayani akan wannan hoton. Gashi nan yana mana bincike, Google yana mana bincike, zai lalumo mana bayani akan wannan hoton. Zai tafi website ɗin da aka yi posting ɗin wannan hoton da bayanan da suke, ya lalumo mana bayanai a kansa. Gashi nan. Sai data ta bata da ƙarfi. To kun ga dai kamar haka yanzu mu iya buɗewa. Za ka abin nan, bari mu koma baya mu ci gaba da sauran abin nan saboda ɓata lokaci. In ya buɗe maka zai lalumo maka dukkanin wani abu da ya dangance su. In botanical name ne ma kake nema na abun, in wani abun nan ne, in wani abu ne a matsayinka na ɗalibi kana neman duk wani bayanai akan wannan hoton. Bari mu yi misali na biyu kuma. Wannan tari na wake ne gashi nan. Wake ne sai muke so misali, ban san wake ba, kawai sai in zo in searching ɗinsa Google ya lalumo min shi gashi nan. Kana nuna shi gashi nan, shi ma ya ce looking for results. Yana lalumo maka result na wannan abu da ka nema. Ba sai ka wani rubuta su, tunda ba daman baka san sunansa ba. Kun gani wannan gashi nan Google ya fahimce shi a wani abu mai kama da itatuwa. To a nan ina son muku bayani cewa idan kai posting ɗin, idan ka ɗau hoton abu ba daidai ba, to shi Google fa a yanda ya fahimta haka zai lalumo maka. Kun ga wannan gashi nan, shi Google ya fahimci cewa wani hoto na itatuwa muka ɗauka muka tura. Gashi nan ya ɗauko mana hoton itatuwa. To a nan kun ga yauwa, ga wasu nan waɗanda suna kama da waken. Gashi nan har da wani, gashi nan wannan kun ga dai wannan daman direct gashi nan wake ne. Gashi nan wake ne. To misali za ka iya komawa baya, sai ka, idan ka ga hoton bai yi ba, sai ka ƙara ɗaukan hoton,
ka ɗauke shi sosai ka tura wa Google zai ma bayani a kansa. Insha Allahu yanzu zai lalumo mana hoton wanda yi matching da wannan hoton namu. Har yanzu yana searching. Data ce ba ta da sabis ba ƙarfi. Yauwa kun ga yanzu gashi nan direct ya lalumo mana hotuna na wake. To yanzu Google ya fahimci me muke nufi. Gashi nan ya lalumo mana hotunan wake. Gashi nan. Gashi nan kowanne da website ɗin da aka posting ɗinsa da sunansa. In kana neman ƙarin bayanai a kansu za ka shiga ne kawai kai tsaye. Kun gani ce green beans, ga green beans, ga black eyed pea. Sai mu koma misali wannan darbejiya ce, bari mu gani ko zai gano mana ita. Zai ka seta ta. Gashi nan yana looking for best result. Yauwa kun ga direct na farko ma sunanta da kuma hoton darbejiyar ya fara kawo mana. Ga ta nan neem tree. Kun gani? Kun gani? Kun ga nan ma dai ita ce. Kun ga wani ƙarin bayanai akan neem tree. Kun ga nan ba sai ka shiga website ɗin ba ma gashi nan. Ga sunanta nan Azadirachta indica commonly known as neem. Wannan duk sunanta ne na botanical name wayanda suke karantar ilimi wanda ya shafi horticulture. Zai musu amfani musamman da mutum in yi searching akan hoton da bai sani ba, za a kawo masa dukkanin ƙarin bayanai a kai. Yanzu misali bari mu ɗau hoton bulo. Kun gani direct gashi nan ya lalumo mana hotuna na bulalluka. Kun gani? Kaga inda ace baka san meye ba wannan, za kana nuna zai lalumo maka shi gashi nan zai lalumo maka bayanai a kansa. Gashi nan nan. Dukkan wanda ka buɗe ka shiga zai ma bayani akan me yasa aka rubuta shi da dukkanin bayanan da aka rubuta a kansa zai nuna ma. Wannan shine ɗaya daga cikin amfanin kyamara. Da fatan za a biyo mu domin kawo muku wasu daga cikin tutorial wayanda suke na amfanin kyamara. Wannan ɗaya ne daga ciki da akwai saura da yawa. Muna godiya.